danna subscribe kana kula tsa kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Gobe na kashi na 1. Jifatu Shopping Mall, karfe 3:16 na yamma. Madara ta fi komai yawa a cikin abubuwan da na siya. Ba don komai ba, sai dan sanin cewar mahaifina yafi bukatar ti fiye da komai a yanzu. Kwando ɗaya na cika da siyayyar kayan tantance da na ciye-ciye. Sannan na dauki wani kwandon na cika shi da wasu abubuwa na bukatar yau da kullum, kamar sabulun wanka da wanki, turare, sai kuma omo. Bakar abaya ce a jikina sai dan karamin mayafinta, wanda hakan ya bani damar rike kwandunan na nufi gurin biya. Amal na baya na rike da biskit dinta. A saman dan teburin da suka tanada don lissafa kaya na dora kwandon nawa, sannan na saka hannuna a jakata na ciro ATM dina na rike a hannuna. Ina jiran ya gama da waɗanda suke gaba na ya fara da nawa, sai na biya su da POS din da yake gurin. Domin na saba, idan ban ciro albashi na gaba daya ba idan na siya abu to da ATM dina nake biya. Sai da ya gama mutum biyu sannan ya fara nawa. Sai da ya gama lissafin komai kamun na mika masa kuɗin ya fara dauko leda yana saka min a ciki. Ni kuma a iya sani na idan akai siyayya a Jifatu sai ka biya suke saka maka a leda su sallame ka. Nawa ne? Hajiya an biya. Ya faɗa min yana ci gaba da harhaɗa min kayan a cikin leda. A take gaba na yanke ya faɗi har sai da na dauki yan wasu mintuna sannan na sake tambayar sa. Waye biya? Gashi can a waje. Juyawa ne na kalli wajen sai na hango Abdullah tsaye a jikin motarsa idansa akan wayarsa da yake dannawa. Dauke kai ne na ci gaba da kallon kashiyan har ya gama saka min kayan a leda sannan ya mika min na karba. Nagode. Mu ne da godiya Hajiya. Da duka hannayena na riko ledojin na fito kofar fita, Amal kuma na rike da gefen rigata muka fito. Ko da wasa ban kalli inda Abdullah yake tsaye ba, balle har ya ga fuskata, duk wanda na san hakan ba hana shi zai yi min magana ba inda yayi niyya. Bakin titi na nufo ina tafiya, sai kawai jin maganar sanai a bayana. Ban biya kuɗin danki mun godiya ba, kuma dama na san ba za ki mun godiyar ba. Amma ai ko kallo na kiyaye na dan ji sanyi ko? Tsayawa ne cek na juyo na watsa masa wata harara. Fuskata a hada kamar bakin hadari. Sai dai da alama hararar ta wa dadi take masa, domin murmushi ne ya cika fuskarsa har ya cire farin gilashin idansa yana kallo na. Dauke kai ne na ci gaba da tafiya sai na ji ya riko hannun Amal, wanda hakan ya sa na jiyo da sauri. Sai ganin sa ne ya danka mata kuɗi a hannu. Ko hauna fif da wannan kin ji Amal? Na san ko na ce zan kai ku wannan maman taki mai taurin kai ba za ta yadda ba. Amal bata ce masa komai ba amma ta karbi kuɗin. Dama haka take. In dai kuɗi ne da biskit ba ta kin karba a hannun kowaye. Jan hannunta ne muka ci gaba da tafiya. Yanzu na baro mijinki a can gurin Damba area tare da abokansa da wasu mata. Sake jiyowa ne a karo na biyu na dube shi. Duba irin na bakin cikin jin kalamansa da kuma tsanar ganin fuskarsa. Wace irin riba zaka samu idan ka labarta mu wannan labarin? Kana tunanin zan yadda da kai? Me zai sa mijina neman wasu matan banzan a waje? To ni ma dai shi na gani. Namijin da zai aje mace kamar ki me zai saka shi neman wasu a waje? Baka tsoron Allah Abdullah, saboda baka gudun taka dokarsa. Kana izgili da ganganci akan dokokin aure da kuma dokokin Allah. Shin zaka ji dadi idan wani namijin ya kula matarka? Wani namijin ya iya furta wata mummunar kalma akan ka a gurin matarka? Kai baka kishin kanka? Daga yau karka sake min wata magana da ta shafi mijina. Ni mijina ba mazinaci bane. Na lura kai baka san darajar aure ba, kuma baka san kimar kanka ba. Balle har ka iya tsare mutuncin iyalinka. Na san darajar aure Halimatu. Na san martaba aure. Kuma ina mutunta aure da duk wani mai aure. Kawai dai ina son ki ne. Kuma ina son ki san kamanni da halitta suna canzawa, amma zuciya ba ta taba canzawa. Alakar da ke tsakani na da ke ba za ta taba yankewa ba. Ko bayan su ai ni dan uwan ki ne ko? Ajinabi ba? Kuma ina fatan ka san da haka. Ya gyada min kai yana murmushi, ni kuma na juya na ci gaba da tafiyata. Da ni nake da mace kamar ke, ba zan bari ko tagwaye na ya kalle ta ba, balle kuma har wani namijin ya tsaya ya magana da ita. Zan yi duk abin da zan yi na kare martabarta da mutuncinta. Ban sake kula shi ba balle har na tsaya na sake ce masa wani abu. Ne sa'a ina kaiwa bakin titi na samu Nafef, ina daga masa hannu ya tsaya na shiga. Yan mangorori zaka kai ni 200, zan dai baka 150. To mu je. Sai da na fara saka ledodin hannuna na shigar da yata ta hudu wato Amal, sannan ni ma na shiga na zauna. Momi ga kuɗin. Amal ta fada tana miƙo min kuɗin da Abdullah ya bata. Karba ne na saka a jakata ina hadiye yawo. Kamar hadin baki ina saka kuɗin a jakar sai karamar wayata ta yi ringin. Na fuddo da hannuna tare da wayar. Ganin nan basirika ta ce yasa na saurin dauka. Salamu alaikum Hajiya. Na'am Halimatu, kina lafiya? Lafiya kalau Hajiya, ya jikin? Alhamdulillah. Nace kin fada Aminu magana kuɗin nan kuwa? Eh Hajiya, na fada masa. To idan ma biki fada masa ba ya kamata da yake fada masa. Har yanzu naji shiru bai ce min komai ba. Ban sani ba ko biki fada masa bane. Idan ma biki fada ba ya kamata da yake fada masa yanzu.
kuma izuwa yanzu ya kamata a ce kina fahimtar cewa uwar miji ma kamar uwa ce. Duk abin da ya shafe ni ya kamata a ce kina daukar sa da muhimmanci. Wallahi Hajiya na fada masa, amma zan sake masa magana. Bata ko bari mun yi sallama ba ta katse wayar. Hakan kuma alamu ne da ke nuna cewa yau a fusace ta kira ni. Haka nake da ƴan uwansa. Idan suna buƙatar abu a gurin sa sai dai su kira ni su ce ne masa magana. Bayan ni kuma ba magana ta yake ji ba. Mahaifiyarsa ma da ta fi ni kusanci da shi idan tana buƙatar abu sai dai ta kira ni ta ce in faɗa masa tana buƙatar abu kaza da kaza. Saboda komai gani suke na kame na mallake shi sai abin da na ce yake. Ko da yake shi ya nuna musu haka. Domin duk a lokacin da suka buƙaci ko da naira biyar ce a wajensa sai ya ce wai to su bari zai magana da Halima. Ganin hakan yasa suka ɗauki ido da baki suka ɗora min wai na mallake shi. Ni kuwa na san da zan samu mallakar kamar yadda suke zato da ba haka ba. Har kofar gida mai nafef ɗin ya kai mu na fito. Na ciro kuɗi na miƙa masa sannan Amal ta fito. Tana ɓata fuska wai rana sai ka ce a ƙafa muka zo. Ganin motar Abdulhamid wato tagwayen Abdullahi Faki a jikin icen da ke kofar gidanmu ya tabbatar min da zuwansa. Dama can yakan zo jifa-jifa ya gaishe da su mama. Ina gaba Amal na bayana tana kuka rana. Gidanmu gida ne mai ƴan mata da samari. Ina shiga ƴan matan gidan wato ƙannena waɗanda muke uwa ɗaya uba ɗaya. Da kuma waɗanda muke uba ɗaya suka hau ihu da murnar ganina. Oyoyo anta Halima. Da sauri ƙannena suka zo suka riƙe ledar da ke hannuna. Ɗayar kuma ta ɗauki Amal ta yi sama da ita tana dariya. Dama haka gidanmu yake. Yana da wahala ka iya bambance ƴan ɗakinmu da waɗanda muke uba ɗaya. Domin mu ba mu san wani abu wai ƴan ubanci ko ƴaƴan kishiya ba. Sai da na fara shiga ɗakin inda na gaishe ta sannan na nufi ɗakin mahaifiyata. Maraba da Sadiya. Cewar mama da murmushi a fuskarta. Ni kuma na zauna a saman kujera ina miƙa mata gaisuwa tare da gaisawa da Abdulhamid. Yau kuma nan ka zo? Eh wallahi, ya gida ya yara. Lafiya ƙalau. Yanzu ko nake tambaye ki aka ce mu wai kwana biyu biki zo ba. Wallahi kuwa, yanzu na ɗan rage fita sosai. Saboda abubuwa sun yi yawa. Ga hidimar yara, ga zuwa gurin aiki. Idan na dawo gida kuma ga aiki. Ba ni da hutu kwata-kwata. To Allah ya taimaka. Ni zan wuce. Tun yanzu? Tun ɗazufa na zo. Nan na ci abincin rana ma. To a gaishe da Sajiya. Za su ji. Ya miƙe tsaye yana ciro mukullinsa a aljihu. Bambancinsa da Abdullahi kaɗan ne ta wajen haƙoransa na gaba. Ɗayan ya ɗan karye kaɗan. Sai kuma yanayinsa da na Abdullahi ba ɗaya ba. Amma kamar su ɗaya sak. Ni kaina ba dan bambancin tufafi da motar da na gani a waje ba. Idan har na shigo bai buɗe baki ya min magana ba zan ce Abdullahi ɗin ne. Sai da mama ta raka shi har gurin motarsa ta dawo. Sannan take labarta min shinkafa ya kawo musu ƴan gwamnati. Dama haka familin baba suke. Suna da son zumunci da son yi wa wanda ba shi da ƙarfi a cikinsu. Musamman ma baba da suke ganin baya aikin komai a yanzu. Ga kuma ciwon ƙafa da yake fama da shi. Ga iyali rututu masha Allah. Domin ƴan matan ɗakinmu kaɗai su huɗu ne. Idan aka cire ni da nake ta biyu. Da kuma ƴaƴan Maimunatu wacce ke aure a Kano da yaranta. Ga kuma ƴaƴan Inna su ma su bakwai. Duka mata sai dai ita ta aurar da mutum huɗu saura uku. Kai, shinkafan nan mai tsada? Allah dai ya saka musu da alkhairi. Amin. Ta amsa tana tambayar ina na baro su Namra da Salim. Suna can gidan ƙanin babansu, kin san yau wuƙen ne. Wai ya ce zai kai su yawo tare da yaransa, shi ne suka tafi. Amal ce dai ta ƙi zuwa. Ita wannan sarkin ƙiuya, dama ai kullun tana manne da ke. Idan kika haifi wani sai na ga yadda za ta yi. Cewar ƙanwata Amina, ni kuma na yi dariya na ce a'a, ƴar auta ce ai. Kausar ta ce ba wani auta, wata za ki haifo mu ga ƙarshen ƙiuya. Ban bi ta kansu ba na kalli mama ina dariya na ce ga sabulu nan na kawo muku. Sauran siyayya sai wani wata. Babu komai, Allah ya miki albarka. Dama haka nake. Wata siyayya da ban iya yi ba wani watan nake musu. Saboda ni ma kaina ina yi wa kaina wata larura, domin ba komai ne miji yake ɗauke ma ba. Balle kuma miji irin nawa. Dama kuma can maza ba san bani-bani suke ba. Wannan yasa na tsaya kai da fata akan aikina. A duk lokacin da na karɓi albashina sai nema kaina da iyayena larura da bata gagare ni ba. Bayan sallar asar na shiga ɗakin baba na gaishe shi. Na bashi 5,000 a cikin albashina kamar yadda na saba kowane wata. Bayan siyayyar da nake yi. Yayi murna kuma ya min addu'a sannan na taso na fito harabar gidan. Inda ƙannena suke zaune na zauna muna ta hira. A gurin Maryam na ga wani slimti da ƙawarta ke saidawa. Na siyi guda ɗaya. Ba dan ina da tabbacin yana yi ba. Sai dan nema rabuwa da ƙibar da nake ko dan na huta da cin fuska da baban Adana ne yake min. Wai anta Halima kin gama karanta littafin zaki kuwa? Jawahir ta tambaye ni. Ni ko na taɓe baki ina murmushi. Na karanta. Gaskiya littafin ya yi daɗi. Wannan iya gata da soyayya da Aliyu ke nuna ma'ata? Wallahi ni ma soyayyarsa ta tafi da ni. Idan na yi aure haka zan yi da mijina. Ta ƙarasa tana rage murya don kar in na koma masa jiyota. Sai muka kwashe da dariya. Ai auren yanzu ba wani soyayya a ciki Jawahir. Sai dai kawai haƙuri da neman aljanna.
amma duk wata soyayya ta littafi kar ma ki saka ran samun ta a gaske. Ban ce miki ba a samu ba, ana samu, amma kaɗan ba yawa. Na faɗa ina tunanin irin tsarin rayuwar da na shirya ma kaina da mijina da na aura kamin aure. Sai dai ina yin aure sai na tarar da ba haka ba. Daga lokacin da na fara haihuwa kuma sai na ga canji a gurin mijina. Har ta kai yanzu ba na burge shi saboda na yi ƙiba, na yi faɗi, halittata ta canza daga budurwa zuwa mai aure da yara huɗu. Haka dai muka ci gaba da hiranmu a gurin muna dariya har aka kira sallar magariba. Bayan na yi sallah na shiga ɗakin mama na ba ta 5,000, na ba wa inna 2,000, sannan na ɗauko amal muka fito. Ƙanina suka rako ni. Na samu mai nafif muka yi jinga da shi zuwa unguwar Igala Kwatas, sai ya ce zai kai na 200. A take na shiga su kuma suka kama hanyar gida. Ko da muka isa na tarar Abban Adnan ya dawo, domin na ga motarsa a harabar gidan tun kamin na shiga. Da sallama na tura ƙofar falon na shiga, sai dai bai amsa min ba, kuma bai ɗago ya kalli inda nake ba. Yana zaune a saman kushin idonsa akan TV yana kallon Hausa 7, suna haska wani fim da ban tantance shi ba. Jin muryar yara a sama ya tabbatar min da cewa sun dawo kenan suna ɗakinsu, domin shi kaɗai ne a falon. Sannu da zuwa, yanzu ka dawo? Bai amsa min ba sai wani cin magani da ya kalle ni. Kar ki sake tura min yara gurin yawo. Kin tura su, ke kuma kin fita yawon ki ko? Ba yawo na je ba, gida na je kuma na faɗa maka kafin na tafi. Na dai faɗa miki, ba na son yara na suna zuwa gidan kowa. Kuma na faɗa miki, ki ajiye aikin nan ba na so. Dan ki zaman aure na auro ki, ba dan ki riƙa fita zuwa aiki ba. Ban ce masa ufan ba. Idan da sabo na saba da jin maganarsa tana aji aiki. Ni kuma na gagara ajiwar kamar yadda yake buƙata, saboda bai ɗauke min larurori na ba, kuma ga iyayena suna buƙatar taimako na a yanzu. Aikin ma da bai fi shekara uku da farawa ba. Amal ta tafi kusa da shi ta zauna, shi kuma hankalinsa na kan TV, sai ya ban kyan fatiwa shi yake. Na san yana yin hakan ne saboda na ji haushi kuma na ji, domin har yanzu na kasa sawa da halinsa na yaban kyawun wasu matan a gabana. Don ina jin babu daɗi idan ya yabi wacce ba ta da ƙiba ko ya nuna yana son mace mara jiki, saboda na san ni ɗin ba siririya ba ce. Duk kuwa da kasancewa ta ba wata shahararriyar mai ƙiba ba ce takaicu. Kuma na san matuƙar mutum bai ce min kyakkyawa ba, to ba zai kira ni da mummuna ba. Domin ni ma ina da kyau na iya yadda Allah ya ga zai dace da ni. Ina da haske, sai dai ba can sosai ba. Sama na nufa, na fara shiga ɗakin yarana, sai na samu Adnan da Aiman suna buga game a system ɗina. Namura kuma tana kwance a saman gado ta rufe ido sai juyi take. Cike da damuwa na zauna a kusa da ita na kai hannu na shafa bayanta. Namura lafiya? Mami, ciki na ciwo sosai. Me kika ci? Ban ci komai ba. Ta faɗa cikin kuka ba tare da ta buɗe idon nata ba. Adnan, me Namura ta ci? Ta ci yaji ko? Sai a lokacin ya ɗago ya lura da dawowata. Ya zo inda nake da murnarsa, shi da Aiman suka dafa ni. Mami, kin dawo? Eh, me Namura ta ci? Adnan ya ce wallahi ban sani ba. Baba Sadi ne ya kai mu gurin wasan yara. Ita kuma ya fita da ita ya ce wai za ta raka shi wani guri. Kila a can ta ci wani abin. Dan da suka dawo ne take cewa cikinta yana ciwo. Namura, kin ci wani abu a can? Ya siya min nama na ci, kuma da yaji a ciki, amma kaɗan na ci yajin saboda kin ce in daina cin yaji. To yajin ne ya sa ki ciwon ciki? Bari na jiƙa miki kanwa. Na faɗa ina miƙewa tsaye na nufo ƙofar fita. Aiman ya biyo ni a bayana yana faɗin shi ma zai sha. Dama haka yake. Duk abin da ‘yar uwarsa Namura ta sha, shi ma sai ya sha komai ɗacin abin saboda tsabar rigima. Sai da na jiƙa mata kanwar ta sha, sannan na shiga ɗakina ne sallar isha. Ina sallamewa ne saurin miƙewa tsaye na nufi inda wayata take tana ringin na duba. Na yi zaton ko Abban Namura ne da farko. Sai dai ganin baƙon namba ya sa na aje wayar. Na koma saman kafet har sai da na gama tasbihina. Na yi addu’a ga mijina, nema kaina da iyayena, sannan na nema yara na shirya. Daga bisani na miƙe tsaye na nufi inda wayar take. Na ɗauka na sake kiran layin da aka kira ni da shi. Salamu alaikum. Ni na fara miƙa sallamar kamun wanda na kira ya fara min sallamar. Wa alaikum salam, Halimatu. Na'am, ranka ya daɗe. Na gane cewar ogana ne daga gurin aiki, wato oga Ɗahiru. Ki yi ƙoƙarin haɗa dokumen ɗinki kamun gobe, ina da buƙatarsu. To ranka ya daɗe. Kuma ki yi sevin wannan lambar, ita ma namba ta ce. To ranka ya daɗe. Daga haka ya kashe wayar, bai sake ce min komai ba, ni ma kuma ban ce masa ba. Dama kuma me zan ce masa? Bayan kiran da yake min ma yana damuna, balle kuma har ne wata magana da shi. Zauna ne a bakin gado, ina ta mamakin dalilin kiran da oga Ɗahiru yake yawan min a duk lokacin da yake buƙatar wani abu. Shin yana manta cewa ina da aure ne kamar yadda shi ma yake da iyali? Ban san me yasa yake son kira ni akan abin da bai taka kara ya karya ba. Ba kira kaɗai ba, har wasu abubuwan da yake min bana jin daɗinsu. Domin duk abin da nake ina ƙoƙarin kare mutuncin aurena da kuma na ‘ya’yana da mijina. Mami, ni dai gobe idan mun dawo daga school gida zan dawo, ba zan je gidan Baba Sadi ba. Namura ce ta shigo tana wannan magana, tana wani ɓata fuska kamar za ta fashe da kuka. Saboda me?
Ba na son zuwa can momi don Allah. Ki yi haƙuri mamana. Idan kun dawo nan gida ba wani abin za ku yi ba. Kuma kin ga ba girki balle ku ci. Amma can momi Hassana tana girkawa za ku samu ku ci. Momi to ki daina zuwa aikin nan. Please. Ko kuma mu riƙa zama a gida haka har mu jira ki dawo. Mamana akwai abin da ake miki a gidan ne da bakiya so? Ta girgiza kai alamar a'a sannan ta kwantar da kanta a jikina. Cikin ya daina ciwo? Amma yana min kaɗan-kaɗan ba sosai ba. Zai daina insha Allah. Na zubo miki abinci za ki ci? Za mu ci tare momi. Zan wanke hannuna ba zan saka miki datti ba. Murmushi ne mata sannan na miƙe tsaye na fito daga ɗakin na sako zuwa ƙasa. Ba samu abin na mura a falon ba. Dama kuma ban saka rai ba domin ba kasafai yake dawowa gida da wuri ba. Idan kuma har ya dawo to akwai abin da zai yi ko kuma zai ɗauka. Amma ba haka kawai zai dawo da wuri ko kuma ya wuni ba. Duk wanda na girka ɗazuka min na fita na zuba miyar kuka sannan na fito bakin ƙofar kicin ɗin riƙe da abincin. Ina kiran Adnan domin ba na son sai na zauna ya zo ya ce min kuma abinci zai ci. Adnan, Ayman, za ku ci abinci yanzu? Babu wanda ya amsa ni a cikinsu balle kuma har su sako ƙasan. Sai Amal da ban kora ba. Ummi zan ci abinci. To zo ki ci ƴar autana. Na faɗa ina ƙarasa fitowa daga fala. Sannan na zauna akan kafin na zauna da ita a saman ƙafafuwana na soma bata. Namura zo ga abincin. Da sauri ta sauko ta shiga kicin ta wanke hannunta sannan ta saka min a plate ɗin. Loma uku zuwa huɗu kawai ta cire hannunta wai ta ƙoshi. Cikin ne har yanzu Namura? Ciwo yake min. Ta faɗa tana yamutsa fuska sannan ta kwanta a gurin ba tare da ta wanke hannunta ba. Ni kuma ban matsa mata ba ganin bata jin daɗi. Har sai da na gama sannan na ɗauke plate ɗin. Na kai kicin na wanke hannuna da na Amal a can. Sannan na dawo na ɗauki Namuran na shigar da ita ɗakinsu. Na cire mata tufafin jikinta na yi mata wankan dare kamar yadda na saba musu. Na saka mata kayan bacci sannan na kwantar da ita. Adnan kam sai da ne kamar ina yi sannan ya bar system ɗin ya tafi yayi wanka. Na yi ma Ayman suka kwanta. Ni kuma na ɗauke system ɗin na fito na baro musu ɗakin. Ɗakina na dawo na kwanta gefen gado. Amal tana haye min ƙafafuwa tana ƙoƙarin fara kukanta na banza. Wayata na ɗauka na kunna data. Dama bana samun hawa online sai da daddare idan yara sun yi bacci kuma na gama komai. Group ɗinmu na No Dawn Women Advice na fara buɗewa. Na duba chat ɗinsu. Sannan na shiga na Salma pre-order. Na duba abubuwan da ta turo, ciki har da injin wanki wanda na fi kowa buƙatarsa a cikin gidan. Domin kuwa kwana biyu na tara wankin yara sosai. Ban bar online ɗin ba sai kusan 11:30 na dare. Sannan na tashi Amal wacce a lokacin ta daɗe da fara bacci. A take ta saka min kuka, dama ta saba ba sai an mata komai ba, balle kuma tana da dalili. A haka ne mata wanka na saka mata tufafin baccinta na goyata, saboda na samu ta daina min kuka. Ɗakin yaran na koma na ciro musu ɗaya set ɗin uniform ɗinsu na ɗora musu a inda na san cewa da safe za su saka su tafi makaranta. Sannan na shiga kicin na ɗauko abincin Abban Namura na kai masa ɗakinsa. Duk kuwa da na san ba lallai ne ya ci ba, domin ba koyaushe yake cin abincin gidan ba. Falo na dawo na ɗauki laptop ɗita na duba document ɗin da Oga Ɗahiru ya ce na shigo masa da su. Sannan na fidda su daban a cikin wata folder. Na rufe laptop ɗin na koma ɗakin yara na kwantar da Amal. Na shiga nawa ɗakin na yi wanka na saka kayan bacci na. Na dawo ɗakin Abbansu na kwanta. Take bacci ya gaba da ni, abinka da wanda ya gaji. Can cikin baccin na ji lokacin da Abban Nasu ya shigo. Sai dai yadda na so na ɗago ne masa sanni da zuwa kasawa ne, domin bacci ya riga ya ci ido na. Yo ai dole, wannan irin hidima haka? Allah dai ya ba wa mata ladan aure. Kaɗan kenan daga labarin gobe na, labarin Halimatu. Ina fatan za ku kasance da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.